je ba mu aka ce ki kawo sanda sanda ya ina ta magana kai mun banza mami ina son zan faɗi gaskiya ya ka magana kice kina so zaki faɗi gaskiya kuma nayi ne hakan saboda makauniyar soyayya to kun ji ku yafe mata tunda ta faɗi gaskiya Mami kiyayya da kike min har ta kai haka? Ba kiyayya bace, makauniyar soyayya ce. Rana fata dalle. To kaji, ka yafe mata dan Allah. Rana fata dalle. Rana fata dalle. Dan Allah dan Annabi sanda ka yafe. Kuka mata afuwa ke kuma ke ma zaki ci a yafe miki. Kakka yafe. Kai, shi mutetenka. Ayo. Hajiya babba. Lokacin da dan sa Anwar yake rayi. Shi yake biya masa kuɗin makaranta. Ya kamata ki ga ya musu abinda El Yakubu yake sa su ba daidai wani. Shi yake bashi kuɗin kashewa. Amma bai taba bashi makami ba, amma ku ya dau makami ya ba ku kuce ku ringa kashe mutanen da basu ji ba basu gani ba. Ina faɗa musu gaskiya ba ji suke ba. Kun taba gani inda wanda yake aikata irin wannan ta'addancin ƙarshen sa yayi kyau? Gaskiya ne ba. Tashi lafiya. Ai ba hankali ne da su ba. Ayo. Ina ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo.